To babban mawaƙinmu, babban baƙonmu, bismillah ka shigo. Kai mana sallama. Sa'annan kuma kai ka faɗa mana cikakken sunanka da garin da kake da unguwan da kake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. An wani lafiya ya gida. To, 'yan uwa masu albarka, ni dai sunana Muhammad Tukur Abdullahi. Ni ɗan garin Kano ne, ɗan ƙaramar hukumar Tarauni. Sannan ni haifaffen unguwa uku ne, kuma unguwa uku nake rayuwa har yanzu. To tambaya ta gaba ita ce ɗan taƙaitaccen tarihi game da rayuwarka, kaman yanda ka rayu wajen karatunka, daga ina zuwa ina zuwa ina, kuma a ina aka tsaya ta fannin Arabi da Boko gabaki ɗaya. To, alhamdulillahi, ni dai ba mutum ne mai tarin karatu ba. Amma duk yadda bawa ya tsinci kanshi, dole ya ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Na yi firamare school ɗina a cikin unguwa uku. Na yi secondary school ɗita a cikin Kawo Nasarawa Local Government. Sannan na yi Sa'adatu Rimi, makarantar NCE kenan. A ɓangaren karatun addini, da farko dai na yi makarantar allo gaskiya. Kuma alhamdulillahi, cikin ikon Allah na yi sauka ta Alkur'ani irin ta makarantar allo kuma saukar. Ba wai sauka irin ta Islamiyya ba. Duk da cikin lamari na Allah, bayan na yi sauka ta makarantar allo, kuma mun karkata akalarmu mun koma ɓangare na karatu na Islamiyya, sauran littattafai da karatu irin na Hafsu. Duk da dai an san makarantar allo karatun warshu ake yi ko? Da cikin ikon Allah da muka koma ɓangaren Islamiyya kuma sai muka koyi harshe yadda ake koyar da karatu na Hafsu. Nama kuma da yardar Allah na yi sauka. To sai kuma gwagwarmaya na rayuwa. Na tsunduma harkar waƙa ne sanadiyyar gori. Kawai shi ne. To kamar yadda muka sani kai mawaƙi ne, to za mu so mu ji labarin yanda aka yi ka fara waƙa. Za ka ɗan ba mu tarihi haka yanda aka yi ka fara waƙa, da me ya ja ra'ayinka har ka zo ka fara, sa'annan kuma wane mataki ka bi haka har ka zo ka samu ka fara ɗin. To, alhamdulillahi, gaskiya abin da ya ja hankalina na fara harkar waƙa, duk da a baya muna yin waƙoƙi irin na Islamiyya wanda ba ma samun ma damar da za mu je mu bugo su a wannan lokacin. Muna da sha'awar mu bugo, amma ba mu samu masu irin ɗaure mana goyon baya ko ba mu samu masu goya mana baya wajen mu je mu bugo waƙoƙinmu ba. Tun ana rubuta mana, malamanmu suna rubuta mana, suna ba mu muna rerawa, har ta kai ta kawo muna rubutawa sai mu bai malaman namu kuma su gyara mana, sannan mu dinga rera abubuwanmu. Duk da a wannan lokacin idan mun rubuta ba ta yin wani daɗi sosai saboda mu yara ne. Ta kai ma! Sakamakon mu yara ne, in mun rubuta ma ba wani daɗi take ba. Daɗin dai sai imu ne muke ji da kuma sauran mutane. To ana nan sai na faro waƙa irin ta biki kuma. Sanadiyyar fara waƙa ta biki, gori aka yi min. Akwai wani abokinmu a cikin unguwa zai yi aure, sai aka ce a ɗan haɗa mun kuɗi na je in ɗan biya masu studio, ni kuma zan yi mishi waƙa. Aƙalla lokacin naira 2,500 ma na nema. Za a yi min waƙa a 1,500, 'yar amshi kuma na ja ta Annabi ce ma zan ba ta naira 1,000. Sai aka kama bai taɓa waƙa ba, ta ya za a ce zai yi waƙa? Wane ne irin wannan, aka dinga harassing ɗina, ana gwasale ni, ana min wane irin dai aka dai sagar min da gwiwata da irin dai ban ji dai daɗin abin da ya faru ba dai. Alhamdulillahi, sai na sa a raina zan yi. Sai na ce to ni ko da kuɗi ko babu kuɗi ni na fasa. Akwai wani mai gidana mawaƙi ne, ana ce mishi Tasi'u Unguwa Uku. Mai gidana ne, sai aka ce shi za a je ya samu yi waƙa.
aka je aka same shi ya ce sai an bashi 20,000, suka haɗa masa 20,000, ni gashi 2,500 ma na ce a bani, an ƙi a bani. Ƙarshe sai na yi waƙar, da na yi waƙar da an rubuta min sunayen mutane da yawa a cikin waƙar. To da naga an na ce a bani kuɗi ba a bani kuɗi ba, kuma na ji ana ta irin kukkushe ni, sai na cire sunan kowa a cikin wannan waƙar. Da na cire sunan kowa a cikin wannan waƙar na yi waƙa ta iya sunan ango da amarya kawai. Cikin lamari na Allah, da yake Allah ya dubi zuciyata, ko ban taɓa waƙa ba sai a kanta. Wallahi cikin taimako na Allah da na yi waƙar, sai waƙar tawa ta fi ta mai gidan nawa daɗi, shi kuma gashi biyan sa aka. To a nan dai Allah ne. To cikin ikon Allah da na yi waƙa ta ta samu karɓuwa fiye da ta mai gidana, sai kuma hankalin mutane ya karkato kan yaya za a yi su bani kuɗi in je in zuba sunayensu a cikin waƙa. To tun daga nan sai na nuna musu ai waƙa an riga an yi ta. A lokacin ma ban waye da lokacin idan kai waƙa in an tura ma a waya, sai dai a tura maka kuma a plate CD haka. Wani lokacin ma babu yadda za su tura maka a waya, sai dai su tura maka a plate ka je ka san yadda za ka yi da ita. Lokacin ban waye da wai in ka zo yin waƙa ka koma ka ce za ka yi kaza a cikin waƙa, za ka yi kaza ba. Na ce musu an riga an gama waƙa, ba a ƙara yin kaza, ba a ƙara yin kaza. Don dai hankalinsu dai ya tashi dai akan waƙa ta yi daɗi, kuma alhamdulillah sai Allah ya tallata waƙar a cikin unguwarmu. Duk inda za ka je sai ka ji ana ai wane ne ya yi waƙar nan, wane kaza kaza, wallahi ta fi ta mai gidansa daɗi ma, wane ne. To wannan shine mafarin fara waƙa ta, da irin gori ai ba za ka iya ba, me ka iya, wa ya gaya ma waƙa abar banza ce, waye da waye. Cikin ikon Allah kuma inda na yi sai ta samu karɓuwa. Ana nan bikin wani ɗan uwana ya ƙara tasowa, na ƙara yin waƙa. Bikin yayana ya taso, na ƙara yin waƙa. A haka ina waƙar biki, tun dai ina yin waƙar ba ma a biya na, har ta zo zan yi waƙar a biya ni, kafin ma na yi wani lokacin sai an biya ni. Har kuma aka zo aka samu nasarori da kuma ƙalubale na rayuwa, musamman a cikin harkar waƙa. Na ji ɗazu ka ce sunanka Muhammad Tukur Abdullahi. Ita babban mahaifin mu ya aka yi aka samu B Kawu? Da na ga yanzu da B Kawu kake using da waƙoƙinka. So me B Kawu yake nufi, sa'annan kuma ta yaya aka yi aka samu wannan suna? To gaskiya abin da yasa ake kira na da B Kawu wani tarihi ne mai ɗan tsayi. Da yake na taso a irin babban gida, irin family house ɗin nan. Akwai irin asalin gidan kamar shine dattijo, irin kakan mahaifinmu. To kuma irin ya zo ya rasu, da aka zo zamanin irin iyayenmu kuma da aka haife ni, sai mahaifina sai yake cewa shi sunan kakansa, ko kuma sunan kakan shi zai saka. To shi sunansa Malam Mamuda, wasu ce Malam Mudi, wasu ce Malam Muhammadu, wasu ce Malam Mahmud. Haka dai ake ta kiransa da shi dai. To da aka sa sunana, kin ga su 'ya'yansa na cikin gidan ba za su bari a dinga ce min Muhammadu kai tsaye ba. To sai ake ce min Baffa. Da yake shi asalin sunansa ana ce mashi Kawu. To da ake ce mashi Kawu ne kuma sai aka ɗauko ni sai ake ce min Baffan Kawu. Ni Baffa ne, amma ba Baffan kowa da kowa a gidan ba. Shi tun da asalin kakansu Kawu suke ce masa, to sai ake ce min ai Baffan Kawu ne. Kin san mu musamman mu Hausawa na Kano, za ki ji yawanci iyayenmu da kakanninmu da za ki ji Baffa ake kiransu da shi. To shi kakana ko kuma kakan mahaifina Kawu ake kiransa da shi, sai ake ce min Baffan Kawu. Kin gane abin da nake nufi, ko kuma an gane abin da nake nufi? Ni Baffa ne, amma kuma Baffan waye? Baffan Kawu ne a cikin gida. To ana nan da na fara harkar waƙa kuma ita Baffan Kawu sai ta tsayi a wajen rubutawa. Sai aka cire Baffa ɗin sai ta dawo B Kawu. Kin ga inda na samu asalin B Kawu. Asalin sunan da ake kira na a cikin gidanmu da shi, tun da sunana babban suna ne a cikin gida, Baffan Kawu. Kuma da na zo harkar waƙa, kafin a ce an rubuta Baffan Kawu, an rubuta sunan waƙa, lissafi ne mai tsayi. To sai na dawo Baffan Kawu. Kin ji yadda waƙa ta mai da ni.
kuma alhamdulillah na samu nasarori a harkar waƙa sosai. Na samu kuma ƙalubale, na fuskanci ƙalubale babba. Aƙalla ka kai shekara nawa kana waƙa? Iya shekarun da ka fara bugawa kenan? Banda rubutu, banda wanda kuke rerawa a islamiyya da sauransu dai, wacce dai ka buga, yaushe ka fara? Aƙalla zan kai shekara 8, 9, 9, zan kai shekara 8, 9, zan kai 9 da fara waƙa. Ba ni da wata waƙa wacce nake rubutawa ban rera ta ba. Ba ni da rubutacciyar waƙa. Hasali ma ni ba na rubuta waƙa yanzu gaskiya. Duk wata waƙa da zan yi kawai tana nan a ƙasa ne, kawai yin ta zan yi, ko kuma daga na ji a raina zan yi kawai zan yi. Ni ba ma'abocin rubuta waƙa na ajiye ba ne, ba na yi gaskiya. A cikin wannan kwanakin, a cikin wannan shekarun izuwa yanzu, waƙoƙinka za su kai guda nawa? Waƙoƙi nawa ka yi? Aƙalla za su kai ƙwaya 150 da 60 da 70 zuwa sama haka. Za su kai. Gaskiya fa muna tare da babban mutum, masu sauraro kamar yadda na gaya muku, babban mutum ne kuma mai muhimmanci a gare ni. To, ga shi nan kuma kun fara gani ya fara bayyana. Gaskiya ne Alhaji. Allah ya sa ka fi haka. Wane irin ƙalubale ka fuskanta a harkar waƙa? Mun ji na kafin ma ka fara irin ƙalubalen da ka fuskanta. Muna so mu ji na bayan ka fara, wane ƙalubale ka fuskanta? To gaskiya na gamu da ƙalubale da a kashi 5 ɗin mawaƙi ko mawaƙa, mawuyaci ke ga kashi 4 ba su gamu da ƙalubale irin wanda na fuskanta ba. Kaɗan daga cikin ƙalubale ɗin da na fuskanta sai da aka yi ca a kaina. Harkar waƙa kamar harkar fim ce, harkar fim duk 'yan iska ne, ba mutanen kirki, ba waye da waye. Ta ya za ku bar yaronku da tarbiyyar shi, yaro ɗan makaranta, yaro mai hankali, yaro mai kaza, za ku bar shi ya je ya lalace. Duk 'yan iska ne, kaza, kaza, kaza. Irin dai maganganun da kuma kuna iya ji da kunnen ku. Musamman mu a nan garin Kano, irin wannan challenge ɗin yana yawa sosai. Dan sai da ta kai ta kawo wani lokacin wucewa idan zan zo nayi sai ka ji wasu suna nuna gashi can yaro mai hankali ya zama ɗan iska, ya koma harka ta 'yan iska, yana zaune cikin rufin asirinsa, kaza, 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 kaza. Irin dai wannan ƙalubalen da duk inda na yi magana kuma za ka ji ana nuna ai kai wa ma yake ta kai, gurɓatacce, mutumin kaza, waye da waye. Musamman ma lokacin da muka fara an ga wahala muke sha, ba wata harka da take kawo mana kuɗi a harkar waƙa, sai dai mu je can gefe mu yi bige-bigen mu na rayuwa. To ƙalubale dai na gamu da shi dai sosai gaskiya. Na sha ƙalubale. An kai sukata da ƙorafi na gurin iyayena sosai. Cikin ikon Allah kuma hakan bai tasiri a gurin iyayena ba kwata-kwata, bai ba. Dan su bana mantawa addu'a suke min, suna ka kare mutuncinka, ka kare addininka, ka zauna da mutane lafiya. Kai abin da ya kai ka, duk inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mutum zai ci abinci, dole sai ya ci abinci a nan. To irin waɗannan shawarwari da addu'o'i da iyayena suke bani, ina jin daɗinsu kuma suna ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Nasara fa, wane irin nasara ka cimma a harkar waƙa? Wanda in ka tuna kana jin daɗi sosai, kana jin kuma har abada kana nan ba za ka bar waƙa ba. Kai nasara, to ai na samu nasarori da ba zan taɓa mantawa da su a rayuwa ba. Na samu kuɗaɗe, na samu fili, na samu mashin, na samu mota, na samu kyaututtuka, na samu shadda, na samu yadi, na samu key holder. Na taka inda ma ban yi tunanin zan taka ba duk silar waƙa. Akwai lokacin da wani ɗan takara da ya min wani alkawari da sai da na dawo yadda nake fafutuka ya ci zaɓen ma kamar ma ni ne ma na fito takara. Da na yi mishi wata waƙa, ba shi da waƙar da yake kamfen da ita in ba ita ba. Wata rana ina zaune ya kira ni har cikin gidan shi, cikin iyalin shi, ya nuna min mahaifiyarsa, ya nuna min matarsa, ya ce min ya min alkawari in dai ya ci kujerar da yake so
zai bani gida, zai bani mota, zai kai ni aikin hajji. Cikin ikon Allah kafin a yi zaɓen kuma Allah ya karɓi rayuwar shi ma gaba ɗaya. Tana nan a Adamawa, a Adamawa. To ga su nan dai. Gaskiya an samu nasara. An samu nasara sosai gaskiya. To Allah sa ka fi haka. Wannan shine burin duk wani mawaƙi. Samu kuɗaɗe, alaji, kuɗi. Sannan akwai wata nasara da na manta ban sanar da 'yan uwa abokanaina da iyayen gidana a wannan gida ba. Akwai wata nasara da na taɓa tsintar kaina a ciki. Ita ce in dai mutum ɗan kwankwasiya ne, in dai a jam'iyyar kwankwasiya kake, kai ma'abocin hawa TikTok ne, ma'abocin harkar social media ne, to akwai waƙata da dole ka santa. Dole ka santa. In dai kai ma'abocin social media ne. Kuma a wannan lokacin sai da ya zamana a mawaƙan kwankwasiya rankatakaf babu waƙar wanda take trending a TikTok kamar tawa. Na turo muku ita amma bari in ɗan rera muku ita da bakina za ku ji ta. Amma nake cewa ku ɗan tuna min don Allah. Yauwa na tuna ta. Wata waƙa ta ce za ku ji ina Allah ga mai gidanmu nan Rabi'u Kwankwaso. Allah ga garkuwar mu nan Rabi'u Kwankwaso. Allah ga jarumin mu nan Rabi'u Kwankwaso. Ga mai kishin mutan gari Rabi'u Kwankwaso. Allah da fawo mai gida Rabi'u Kwankwaso. Allah ka tsare wa mai gida Rabi'u Kwankwaso. Allah ka tsare shi sharrukan makiya Kwankwaso. Allah ka gane wa mai gida Rabi'u Kwankwaso. Sharri wani zamani ka kare masa Kwankwaso. Sannan yan hasada ki far masa su Kwankwaso. Duk masu bakin ciki ka sa musu san Kwankwaso. Tasiri martaba ka kara masa Kwankwaso. Fikawu ya zo da baitukan Rabi'u Kwankwaso. Sakon Alhaji Murtala ka dabaro. To gashi nan kun gani waƙar da ya gaya muku ita ce waƙarsa wacce a dukkan cikin waƙoƙinsa wanda suka yi trending sosai kuma ya samu nasara sosai a kai. Shi ne waƙar da ya rera yanzu kenan. Bikawu Kwankwaso. Tambaya ta gaba, shin baƙonmu yana da aure ne? Ya shiga daga ciki ne ko kuma har yanzu yana daga waje? In yana daga waje ne to shin yana wani abu da ake kira soyayya ɗin nan yana yi kuwa? A'a ina waje. Amma soyayya kuma mun da abinci a rasa mawaƙi da soyayya. Ko kai baka ce kana so ba ai za a ce ana son ka. Ballantana ma mu ma a kike To mun a haka ne. ƙarshe za ka ɗan rera mana waƙa na gidauniyar mawaƙa ɗan kaɗan yanzu ko da baiti ɗaya ne. Gidauniyar mawaƙa ina mana marhaban da lale. Gidan amana gida na karamci ina yaban halin ku. Bikawu naku ne ni ƙaunar ku ba ni daina yin ta. To masu sauraro lokaci ya yi za mu ƙarƙare shirin sai idan Allah ya kai mu ranar Asabar za mu kasance da Usman BB. I think haka ne sunan. To Allah dai ya